وليس له من دونه أولياء ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. Nadia, me kike yi a ban ɗaki har yanzu? Wanka nake yi mana. Wani irin wanka ne har yanzu baki gama ba? Ai dai wanka na yana jimawa. Jimawa? Me wani abin jimawa a common wanka kawai na ibada? Ai goga sabulu kadai ma yana dadewa, yana daukar lokaci balantana the whole process. Goga sabulu? Me ka goga sabulu a wannan wankan? Ban gane ba. Idan ba a goga sabulu ban ana wanka ai ba ai wanka ba kenan. Kazanta kenan. Nadia? Wani irin wanka ne wannan kike? Wanka daya na sani, da ruwa da soso da sabulu. Unless if you have any other wanka. Ban sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me abin inna lillahi? Ya kamata a ce a duka waɗannan ƙananan abubuwan kin san su. Yanzu aƙalla kin ɗauki shekaru da dama da zama cikakkiyar mace. Yanzu kina nufin